Zuban jini yayin tsarin iyali, wato breakthrough bleeding kenan a kimiyyance, ya zama abin damuwa ga mata masu amfani da shi. A ƙa'idance, idan aka fara amfani da kowane irin nau'i na tsarin iyali, yana iya haifar da zuban jini daga wata na farko zuwa wata 6. Zuban jinin zai iya zama spotting, wato ɗigo-ɗigo, ko kuma ya zama heavy bleeding, wato zai iya zuwa da yawa a lokacin da ba lokacin al'ada ba ne. Abin albishir shi ne, wannan zuban jinin ba yana nufin kin samu matsala a mahaifanki ba ne, ko kuma tsarin iyalinki ya samu tangarɗa. A'a. Sannan wani abin albishir shi ne, akwai hanyoyin magance wannan zuban jini. Barkanmu da warhaka, sunana Nasiba Muhammad Al-Amin, ma'aikaciyar lafiya wanda take ƙoƙarin faɗakarwa da tunatarwa da kuma ilmantarwa akan matsaloli da suka shafi mata. Idan yau ne kika fara kallon waɗannan bidiyon namu, akwai subscribe button a ƙasa, ki danna mana subscribe, ki danna mana like, ki yi commenting, kuma ki share. Idan kin saba bin wannan shafin namu, kar ki manta, ki danna mana like, ki kuma yi commenting, ki kuma yaɗa ma sauran mata domin su fa'idantu da wannan aikin da muke yi. Na gode! Muna da nau'ikan tsarin iyali da ake amfani da su kusan guda 6. Na farko, akwai tablet. Mun sani tablet magani ne da ake badawa mata suna sha duk wata na kwana 21, sai kuma akwai na sama wanda ake ci musu placebo pills, wato pre pills da za a sha kafin zuwan al'ada. Na biyu, akwai alluran da ake badawa. Na uku, akwai implant. Implants kuma wani roba ne da ake sakawa a ƙasan fata a can sama a damtsan mace. Na 4, akwai IUDs, wato intrauterine devices, na sakawa ne ta ƙasan mace a saka a mahaifan mace. Na 5, akwai skin patch. Na 6, akwai vaginal ring. Abin sani shine, za ki iya samun zuban jini yayin tsarin iyali a kowane nau'ikan tsarin iyali da muka lissafa a cikin wa'innan guda 6, sai dai ya fi aukuwa a wasu daga cikinsu, kamar idan kina amfani da tablet ko kuma implants ko IUDs, wato intrauterine devices. Duka ukun nan suna iya haifar da zuban jini, ko ya zama spotting ko heavy bleeding, wato ɗigo-ɗigo, ko kuma ya zo da yawa. Sannan yana iya aukuwa tun daga watan farko har izuwa wata 6 da ake amfani da shi. Daga bayan wata 6 nan yana regularizing, wato yana zama lafiya lau, sai ya zama mace ya kama jikin mace, sai ya daina sa ta zuban jini. Abubuwan da ka iya kawo wannan zuban jinin yayin tsarin iyali su ne kamar haka. Na farko, akwai rashin shan maganin tsarin iyalin ba bisa ka'ida ba. Na biyu, akwai infection kamar gonorrhea da chlamydia, su ma za su iya kawo wannan zuban jinin yayin tsarin iyali. Na uku, akwai fibroid mun sani tsiro ne a cikin mahaifa, shi ma idan kina da fibroid kina shan maganin tsarin iyali zai iya kawo miki zuban jini. Na ƙarshe, akwai mata masu amfani da sigari. Amfani da sigari yana kawo zuban jini yayin tsarin iyali. Hanyar da ake bi wurin magance wannan zuban jinin yayin tsarin iyali su ne kamar haka. Hanya ta farko shine, idan tablet kike amfani da shi wurin tsarin iyalinki, za ki iya canzawa daga ultra low dose pills to low dose pills. Za a iya canza miki, je asibiti ki musu complain, za su iya canza miki. Hanya ta biyu shine shan maganin tsarin iyalin a lokaci ɗaya kullum. Kamar idan kin saka karfe 9 dare zaki ringa sha, to ya zama na kullun karfe 9 dare zaki sha, ko da an samu dan tangarda kar ya zama da yawa. Sannan idan an samu tangarda wurin shan maganin, kamar yanzu karfe 9 kike sha yau, sai kika manta baki sha ba, sai baki tuna ba, sai washe gari karfe 9 safe ko karfe 10 ko karfe 11, immediately kina tunawa sai ki sha shi a lokacin. Idan kika sha shi a lokacin, ba za ki ce tunda kin sha ba yau ba za ki sha na dare ba. A'a, idan kika sha shi yanzu karfe 11 safe da kika tuna, karfe 9 na yi sai a ci gaba da sha, to insha Allah za a samu ragowan wannan zuban jinin da ake samu. Hanya na uku da ake bi shine, za ki iya rage kwanakin wannan pills din, wannan placebo pills din da ake sha. Idan aka zo aka sha na kwana 21, maimakon a sha wannan placebo pills din, sai a basu, sai kawai a ci gaba da wani tablet din. Shi ma hakan yana rage wannan zuban jinin.
Hanya ta gaba shine zaki iya canza tsarin iyalinki. Idan tablet kike sha zaki iya canzawa zuwa implant ko IUDs, saboda idan kina amfani da implant yana sa miki jini, ba lalle bane idan kin yi amfani da tablet ya sa miki jini. To sai ki amfani da wanda zai yi daidai da jikinki, sai ki amfani da shi, zai hana ki wannan zuban jinin. Hanya na gaba, yin amfani da maganin ibuprofen wurin tsagaita wannan zuban jinin lokacin tsarin iyali. Idan kina amfani da IUDs ne ko implants ko tablets, duka idan jinin ya zo yana zuban miki, zaki iya amfani da ibuprofen 400 mg na kwana 5. Insha Allah kafin kwana 5 din ma zaki ga jinin ya tsagaita. Sannan hanya ta ƙarshe shine daina shan sigari. Ga mata masu shan sigari, wannan zuban jinin yana haifar da zuban jini lokacin tsarin iyali. A takaice, zuban jini yayin tsarin iyali yana haifar da damuwa ga mata, yana hana su sakewa kuma yana hana su walwala. Amma ki sani yar uwa cewa wannan abun mai zuwa ne kuma mai wucewa ne. Ƙarƙari dai ye wata 1 zuwa wata 6. Duk da an san ba za ki ji daɗi a wannan wata 1 zuwa wata 6 ki ta zuban jini ba, amma kuma a yi haƙuri, a daure domin samun cikan buri. Na faɗa kuma ina ƙara faɗa, yin zuban jini yayin tsarin iyali ba wai yana nufin mahaifarki ta samu matsala ba ne, kuma ba wai yana nufin tsarin iyalinki baya aiki ba. Haka aka yi wa'innan magungunan, kuma bayan wata 6 muna sa ran in dai ba wata matsala aka samu ba, ki daina wannan zuban jinin.